Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da ko ba sa aikin gwamnati. Matsalar ku kenan mata, yanke hukunci ba tare da kun yi bincike ba. An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu. Maza kenan, su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙwasa ka ji mai ƙwari. Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona. Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙen rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi, ɗabi'u da kuma halayya. Ba na buƙatar ganin fuskar har abada, don Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya biyo baya. Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba. Wani kin fi daɗi. Amma fa kakka damu, wata biyu ne kacal. Wai yau sharabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki, yau sati nawa kenan? Umma ya kai wata biyu. Wata biyu? What? Kai kayin ko kuwa yaya abin yake? Zarge Na rantse ba za ta sau ba, bindiga a cikin ruwa. Ni Hadijja kun ce wa zani a kasuwa, to dudu kwana nawa a cikin gida. Zuciya na tare da abin da take kauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba. Damuwa ta ita ce, ka riga ka shauƙa zuciyata da nuna kulawarta a gare ni. Ai ni na sani, wallahi na sani, dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki. Yanzu haka daga jan farko ne. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen. Kisan yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaranta sai an sha wahala. Wannan shi ya komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce, duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi. To ki adana kalamanki, wanda Allah za su yi wa masu rubutun kaya amfani. Kasan duk wanda ya haɗu gashi dole zai yi. zarge Komai na farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru. Ki mun bayani mana me ke faruwa ne wai? Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba. Da da'atu, da ki mun irin wannan abin ka haifa mun da kika kuka a gidan nan gara in sha ke kiki mutu. Ciki, how? Impossible. Kuna nufin duk abin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne? Dama hijabin Naja'atu ne da na manta ban kawo mata ba, shine yanzu na kawo mata. Hijabi kika kawo? Naja'atu ya ake? zarge Shirin zargi ƙayataccen shiri mai kunshe da jarumai matasa 'yan zamani. Za mu fara saka muku wannan shiri na zargi a dukkanin ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kada ku manta, ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da yammaci. Na gajiya. An sami ku lafiya. Masha Allah. Baba mu baki ne. Ya shi ne lafiya ko? Mu mutanen Bagani ta jihar Maiduguri. Wannan rigingimun da ake ta yi ya sa mun rasa komai da kowa namu. Sarki. Da iyayenmu. Hakuri ake irin wannan sannu. Shi ne muka zo muke ne ba ke muku. Ta da haka nan ka yaro kaji. A ji mutum da Allah a cikin wannan matsayin baka taimake shi ba. Kai ma ka zalunci kanka. Ni suna na Ibrahim. To Ibrahim. Wannan kuma kanwata ce. To ita kuma sunanta Nafisa. To Nafisa. Ba komai. Ya hakuri. Iyayen kwada ji kansu. Sannan kai ba komai. Ai a rayuwa in ka samu kanka a wannan hali ka gode Allah ma. Ina kuma kake kuwa. Ba komai. Zan taimaka muku daidai gwargwado insha Allah duk iya abin da zan yi zan muku. Yanzu ba ku shigo gida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ismaila. Ismaila. Lafiya na ganka anan? Malam ni ba sunana Ismaila ba. Sunana Ibrahim. Sai dai ko me kama da ni. A'a. Baka gane ni ba? Ni ne fa Musa dan gidan Malam Idi mai sarki. Kaga. Da Allah ba dan gidan mai sarki ba ko dan gidan mai buta ne ba abin da ya dame ni. Kun mamaki. Na ji ne dama a gida ana ta rade tsuwar ana neman ka. To bari in gaya maka. Kada ka kuskura ka ce ka gani. Idan ka kuskura ka ce ka gani to wallahi tallahi za ka yi mamakin rashin mutuncin da zan maka. Bugu da ƙari ka fita ka bar nan area nan. Idan ka kuskura na ganka ko da da nisan kilomita 1 sai ne maka rashin mutunci wallahi. Tabka ba mu. Me yasa ka canza ƙanwarka ce? Kuma me yasa ka canza mana suna? Na'ima kenan. Abin da yasa na ce ke kanwata ce. Saboda zuwan mu garin nan ba yadda za a yi wani ya sa mana ido. Balle har ya gano me muke ciki. Saboda kin ga koda zaman nan da muke yi anan ba wanda zai lura da me muke ciki. Saboda kawai zai kalla ciwar a matsayin wa da kanwa ne.
Amma me yasa ka canza mana suna? Na canza mana suna ne ba don komai ba, saboda duk wanda zai biyo mu a ce yana neman mu ba ta yadda za a iya same mu. Gaskiya al'amuranka akwai abin mamaki a ciki. Kana tafiyar da al'amuranka tamkar tsararren littafi. Ai kamar yadda kika sani ne, al'amura na daki-daki nake bin su. Kuma littafin da kike magana yanzu a rubutun littafin rabi aka yi. Saboda idan kika duba rayuwar mu tun daga farko har zuwa yanzu a rabi ake, yanzu rabin za mu dora. Wannan shi ake kira interval. Haba Ismail, ta za ka ce mun yi rabi? Alhalin zai kasance littafin nan ya zo ƙarshe. Aure yanzu ya rage kawai a ɗaura mana da kai. Tunda mun riga mun samu kuɗi, mun gudo inda ba wanda ya samu. Gaskiya ne abin da kika faɗa. Amma kuɗin da muka samu fa a wajen wannan mijin naki ba fa zai ishe mu yi abubuwan da muke so ba. Kin ga dai na farko muna buƙatar gida, rantsatse gida mai kyau. Muna buƙatar abin hawa mai kyau. Sannan muna buƙatar ingantaccen jarin da zai ta sarrafin rayuwarmu. Kin gani? Ashe kuwa ai akwai ragowa. Shi kenan. Yanzu me kake nufi za a yi? Abu na gaba. Yawwa, alhamdulillah. Wato a nan garin da muka zo, so nake mu samu wani mai hannu da shuni wanda za ki aure shi tunda ana kallon mu a matsayin wa da kanwa. Idan kika aure shi, kin ga shi ma ta nan za mu samu. Tabbas Ismail, yau ka tabbatar min da cewa kai dan kunama ne. Kuma duk wanda ya gangancin goya ka, lallai zai ci harbi. Ban taba sanin cewa ina rayuwa da bakin maciji bane a tare da ni sai yau. Kinga, dakata. Na'ima, kin gane ko? Ni fa ba haka nake nufi ba, kin gane ko? Dakata malam. Haba Ismail, kada ka ɗauka ni jahila ce mana. Ka ɗauka har yanzu ban gane me kake nufi ba? Ba abin da ka mai da ni face takalman sawarka. Ka sa a san da ka ga dama, ka cire a san da ka ga dama. Idan kuma ka ga dama ka bada aransu. Ka sa na bijirewa iyayena, na bijirewa umarnin saboda soyayyarka. Wallahi Ismail, baka isa ka mai da ni karan farautar ka ba. Tabbas na tafka kuskure da na yi gaggawar fito da manufata a fili, kuma zai yi wuya yanzu na gyara. Karki manta. Ba zan manta da kai ba, ko da ko ni zan manta da kai. Karki gaji. Ba zan taɓa gajiya da kai ba, ko da ko duniya za ta kyale ni. Kai ki kore ni. Ba zan bar ka ba, ko da ko kowa zai juya min baya. Dan Allah mu rayu tare. Za mu rayu tare, ko da ko garin ba kowa. Kai mutum ne mai tausayi da imani, mai hankali da nutsuwa.
uzuri a su wajibi ne. In ban da haka da ke kanki biki sakin yi tattaki kin zo inda nake kin samin kin faɗa min uzurin ki. Kowane yara kike gani akwai irin yadda yake kallon so a irin shi da kuma zuciyar shi, sannan kuma da irin yadda yake sarrafa shi a hikimarsa da kuma dabarunsa. Murya kace ta watsakar da ni daga barin kasala ko nauyin bacci. Ko fushi nake idan naga wannan murmushin naki da wannan ushiriyar taki one in town sai in ji farin ciki a zuciya. Na yi matukar mamaki da kake amsa sunan malamin kauna. Ni kaɗai ne malamin kauna. Malamin kauna, malamin kauna, malamin kauna, malamin kauna. Rashin amincewarki gare ni babbar barazana ce ga rayuwata. Na daɗe da dawwama a cikin duhun ƙaunarki. Ke ce kaɗai fitilar da za ta iya cire ni daga wannan cikin duhun da nake ciki. Gurbin mutum ɗaya ne tak a cikinta. Za ta iya fashewa idan kai ƙoƙarin tirsasa kanka a cikinta. Dan Allah, dan Annabi ki buɗe baki ki magana domin na gaskata kirarin malamin ƙauna. Idanuwan da ba su saba ganin komai ba sai murmushi da farin ciki a cikin idanuwan ɗayansu. Kunnuwan da ba sa jin komai face kalamai masu tausasa zuciya. Bilkisu tabbar ina son ki. Je ne mafarkin an daura mana aure. Wallahi da gaske nake. Kar ki sa kwakwalwa na ta zauce. Ka san ita zuciya babu mai iko da ita. Masarauta ce mai zaman kanta, fada ce wanda shiganta sai mai tsananin sa'a. Haɗa zuciyoyin masoya, mai shiga tsakanin masoya, mai gyara soyayya. Malamin kauna. Gaskiya abin ne ya tabbatar min da cewa Nihal tana tsoron sa. Ita fa mace da kake gani allura ce cikin ruwa, mai rabo kan dauka. Sannan kuma babu baiko tsakanin shi da ita. Sannan babu igiya auren sa akanta. Haka zalika babu ta yadda za a shimfiɗa min wata katanga tsakanina da ita. Baka da tabbas. Ina da shi. Mace shi umma ce. Banda ta. Har da ita. Har da ke kenan? Banda ni. Ni majanunin ɗinka ne. Son ka kawai na sani. Ni kuma ƙaunata kaɗai na sani. Malamin kauna. Ya kware sasan ta soyayya, ya da kalmar so. Thank you.